Malam, dan girman Allah, dan manzan Allah ka taimaka min da sadaka. Kai da girman ka da lafiyar ka kuma katan saurayi kamar ka kake neman sadaka. Wallahi dole ce malam. Me yasa dole? Abincin da zan ci ne bani da shi. To me yasa baka da abincin da zaka ci? Bani da kuɗi ne. Me yasa baka da kuɗi? Bani da sana'a. Ta yaya akai baka da sana'a? Tambayar ka nake nace ya akai baka da sana'a. Ban samu ba. Me yasa baka samu ba? Na nema ban samu ba. Ƙarya kake. Baka da iyaye ne? Haba malam. Ni ba sadaka kawai da ce ka bani. Ba ka kashe ni da tambaya ba. Haba dan Allah. Kwantar da hankalinka. To in dai sadaka ce zaka samu. Amma ina iyayenka? Sun mutu. Me yasa suka mutu? Eh. Sai an jima. Kai, ina za ka? Sai ka faɗa min dalilin da yasa iyayenka suka mutu. Malam sona. Dan girman Allah kai hakuri. Kai, me yasa kake ban hakuri? Allah! Dan Allah ne na ba ta maka. Malam, kai hakuri ka tsari. Subhanallah. Ilu mawakaci dan manzan Allah ka kyale. Sai ka ba 50 ko 70 anan. Kai ka bai 50 din nan ko 70 in ba ka ba zai dudduka ka da ƙasa. Ka bashi. Gashi.